رسول الله عليه صلى الله يا بارع الأنفاس أيدنا من الأنام والدينار. Hai, gaskiya mutum na muna shan wahala wallahi. Yan kudu sun fi mu jin daɗi. Ai dole na gaya ma. Yan arewa wallahi Allah gaba ɗaya kai wahala a muke sha. An ban mu a baya nake gaya ma. Ya za ku ci an ban mu a baya na wannan ƙarya ne wallahi. Ya za a ce yan kudu sun fi mu komai a ni Kai ban ba yadda. musu ne gaba ɗaya musu kake yi. In muna wannan magana da ni da wannan kai musu kake mana. Ya za ka zo kana yi mana musu akan wannan abu? Ya za a yanzu to kai ka ce yan kudu sun fi mu me suka fi mu gaya mun me suka fi mu. Zan gaya ma amma ka bari sai mun nutsu. Gaskiya ku da wuri, mu je mu ci gaba da aikin gaban mu. To ku yanzu tsaya kuna cewa yan kudu sun fi mu da muke da manzo Allah Sallallahu alaihi wa sallam. wa zai ce ya fi mu Ba kowa wallahi. kun yadda yanzu ko Mun yadda. kun yadda Assalamu alaikum. arewa mun hada komai ba abun ma a komai ya rage ku da muke da rasulullah ya rage ku da muke da habibullah ya rage ku da muke da abun kauna ba za a fi mu ba kuma ba za a fi mu ba ba za a fi mu ba ba za a fi mu ba. Ya Rasulallah, ya Habibullah, duba da ke manzan Allah a kula da ni. Kai ya sunanka? Ya Rasulallah, Daga ina ka? ya Habibullah, Baba na yaran da zuru. duba da ke Malam Ahmad. manzan Allah. Allah ya kare sa, Allah ya taimaka. Ya Rasulallah,